Mai bacci ya farka mu yan gude sik amana ce. Kukan kurciya jawabi take da mai hankali ya saurara. Mai bacci ya farka mu yan gude sik amana ce. Mai bacci ya farka da ama samsam ba za ta rushe ba. Lallai. Da gudawa mai sarraba ku ba zai ci riba ba. Lallai. Mai kudirin mugunta Allah ka shirye shi ba abin kyau ba. Yaran kowa uwa ce gare shi yan gure gana sunan duba. Gidan rufayi bulldozer tilas na kai da kai baba. Dan ka rike ni hannu bibiyu me yasa ba za na yaɗa ba. Mun san jini da hanta mai sarraba mu ba zai ci riba ba. To amma yan yaran ku me yasa suka ki su ban mata. Wannan abin na damuna ya zamo dole ne na shelanta. Filin banda mota ne ko gida jingiza ya mikanta. Ku masu kushe waka ku ci gaba ni ita ce sana'ata. Aya koko hadisi da aka ce yin waka haramun ce. Ina bincika ba riske ba amma ku dan Allah ku tantance. Insha Allah gani na ma wata ran masifa ce. Rabbana ka sanya na yi buloyin da na haɗin babba. Ɗaukaka tana wanka. Na gode kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi ne mashaida ne. Gudawa sun shirya taro sabida yaran su kada ya kwance. Kai mai bacci ka farka ni wai bire baba dan amana ne. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Gudawa shirya taro sabida yaran mu kar ya yi kwance. Mai bacci ya farka mu yan gude sik amana Nace ce. kukan kurciya jawabi ce. Sabida yaran su kada ya kwance. Kai mai bacci ka farka ni wai bire baba dan amana waye. Bulldozer jingin rufa'i ga walbile baba yau da update ba. Yamaki yaranka ne bulldozer ya dace ka bashi mota fa. Hajiya Hadiza ki sanya baki batun ya zo karshe. Salam salam alaikum mutan kasata da duka yanki na. Kwarai-kwarai. Har zan fara aiki to dole ne sai na sanya Allah na. Kwarai-kwarai. Wasu sai dai a murya wasu kuko har suna da layi. Kwarai-kwarai. Suna da rana mu gaisa dare da rana siyo ya bogo na. Kwarai-kwarai. Allah alhamdulillah ninki ka ninka shi kan masoya. Kwarai-kwarai. Alhamdulillah baba da na yi waka su ko su tantance. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Gudawa mun shirya taro sabida yaran mu kar ya yi kwance. Mai bacci ya farka mu yan gude sik amana ce. Ya rabana salati da dika yi wa al-Mustafa manzo. Kwarai-kwarai. Dan Abdullah daha dan Amina ka kauda da gaji. Kwarai-kwarai. A tsakanina da shi a ranar da za a ce Kwarai-kwarai. duba duka aiki na hagu dama albarkacin mu. Kwarai-kwarai. Ya rabana ka sanya in tafi aljanna ba mai ce Kwarai-kwarai. wanda bai salati ga daha wannan babbar masifa ce. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Gudawa mun shirya taro sabida yaran mu kar ya yi kwance. Mai bacci ya farka mu yan gude sik amana ce. Kan kurciya jawabi take amma gun mai hankali ke. Kwarai-kwarai. In ji tusa aikin burwan da ke ja da haka baho. Kwarai-kwarai. Zo bikin gudawa ga manya-manyan mutane a zazzau. Kwarai-kwarai. Wasu sun zo a jirgi wasu su ko sun faso a mota. Kwarai-kwarai. Ku sake a idda taron gaba ku babbar asara. Kwarai-kwarai. Da manya-manyan mutane sun zo bikin karamci ce. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Gudawa mun shirya taro sabida yaran mu kar ya yi kwance. Mai bacci ya farka mu yan gude sik amana ce. Duk wanda ke ta nema burin shi kullum
fatan wata ran jingiza ya miƙa Kwarai, mata. kwarai. Akwai babban dalili amma ya zam dole ne na sirranta. Kwarai, kwarai. Zan fara gaishe da dukkan manyan da suka daddace. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Muna mun shirya taro saboda yaran mu kar ya yau kwance. Mai bacci ya farka mu yan gode sai amana shi. Zan fara leka fadar sarkin mubi don wakar karamci. Kwarai, kwarai. Alhaji Abubakar Dr. Isa Ahmadu Kwarai, kwarai. sarkin da adali ne mai tausayin talaka miji Kwarai, kwarai. sai da na yawa ga a guri na babbar nasara Kwarai, kwarai. wala da risku mai martaba wani bilin ne Kwarai, kwarai. Allah ya ja zamani kadan ku ai ba kamar ka ni na ce. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Muna mun shirya taro saboda yaran mu kar ya yau kwance. Mai bacci ya farka mu yan gode sai amana shi. Hakimai jira kai na gaida ku kan ba za na manta Kwarai, kwarai. kira ku ɗaiɗai sunan ba zai yi a yau in irga Kwarai, kwarai. ma a sannu sannu kowa zai riski sunan shi har da Kwarai, kwarai. hakuri na ce ban samu damar da za na irga Kwarai, kwarai. Allah ya ƙara girma shine du'a'in da na ban canza ba Kwarai, kwarai. hakimai arɗakai kuna da arzikin da ba rance. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Muna mun shirya taro saboda yaran mu kar ya yau kwance. Mai bacci ya farka mu yan gode sai amana shi. Garkuwan fali ya zamo tilas ne na gaida ɗan Kwarai, kwarai. Babalo da zaki dubi dukkan jikinsa bakin Kwarai, kwarai. albarkacin mai maka ya Allah ka sa a yau in kwashe Kwarai, kwarai. wanda mai gare ka rabbana ka tsare ni nisa Kwarai, kwarai. wani bile baba dan halimatu dan sajan nisa Kwarai, kwarai. kai rahama ga mahaifina wannan du'a ce. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Muna mun shirya taro
dole ne a tattara. Da Kano na gaishe ki yanzu kan sunan ki na kai can. Sai Hadiza Kabir Mandara ita ma bayar halali ce. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Muna mu shirya taro sai da yaran mu karya yau kwance. Mai bacci ya farka mu yan gude sai amana shi. Duk wanda da ji sunan shi ba akwai gaba kar da yadda. Zan saka shi a waka sirrin kunu marmaza ku ce ka. Na gaida Joro kusan ko a kira ne a wuce la. Ni da Bilal Libi kan mu dai ne wa za ya raba. Ji dadin bulldozer Shamsuddin yau sunan ka ya sa. Yan jagwal akwai masu tafi gwanin walkabubu kai kauce. Kukan kurciya jawabi kowa da yaran shi na hero ne. Muna mu shirya taro sai da yaran mu karya yau kwance. Mai bacci ya farka mu yan gude sai amana shi. Jaruman gude Isa Musa gani nan a baitinka. Sisiriya awwal Medalan Nasarawa gaida ka. Da awwalu bikin baban Sakina kai ma a gaida ka. Sannan